nuna yadda za ka yi siye da siyarwa na cryptocurrency. Kana da wani coin kana son ka siyar da shi ko kuma ka karɓi wani haka da sauransu. Ko kuma misali ka gama mining ne yanzu an zo ana misali kamar mining ɗin da muke yi, to za ka zo ka siyar ko kuma za ka yi wani aiki wanda ake so dole sai ka yi trading sannan kamar yanzu wannan da aka ce ka yi trading na dala 20, so ka ga ba kowa ba ne a wannan. So sannan akwai wani abu, akwai bambanci tsakanin shigo da kuɗi cikin crypto da kuma yin wannan trading ɗin. Shi wannan trading ɗin nan shi ne za ka ba da wani coin a ba ka wani. In kun kula nan gaba ɗaya koisa ne, babu kuɗin ƙasarka a cikin nan gurin gaba ɗaya. So shi ne, shi wancan shigo da kuɗi ana ce masa P2P. To sabida haka kada mutum ya ruɗe, so a nan za mu kwatanta yadda abin yake. To sannan kuma akwai wani coin mai suna USDT wanda yake daidai da dala, wanda za ku gansa idan muka shiga. Ok, to dai da farko kowane irin app kake amfani da shi, za ka iya amfani da za ka iya so za ka ga jerin koisa nan, wannan duk koisa ne. So za mu ɗauki guda ɗaya mu kwatanta misali da shi. Ok, to da farko dai za mu shiga trade ɗin nan, kuma ga dama ko mu danna kan coin kawai. So first trade, to kuma yadda kuke gani ga shi nan ya kawo mana interface inda ake yin trading ɗin. To amma wane coin ne yanzu aka yi? Bitcoin ne aka yi. To ta yaya za mu gane wannan? Kenan yanzu ina da Bitcoin ina so na siyar ko kuma ina da kuɗi ina son na siyar. To ta wajen wannan abin za ka gane wanda muke cewa peer, abin da na kewaye ɗin nan Bitcoin/USDT. Ma'ana idan ka tashi siya, yanzu in za ka sayar da za ka siyi Bitcoin kenan, da me za ka siya? Da USDT, shi ne ma'anar wannan BTC/ ɗin. To idan kuma siyarwa za ka yi, to shi ma dai haka USDT ne za ka yi amfani da shi sai ka siyi Bitcoin kenan, ko kuma Bitcoin ɗin ne za ka siyar, to shi ne za ka zaɓi wannan peer ɗin. In kuma kana so ka karɓi wani kala ne daban, misali bari mu ɗauki ga Ethereum ma in kun kula ga shi nan Ethereum USDT. So wannan shi ne, yanzu in aka yi launching ɗin coin sabi kana so ka siyar, to ka ga inda za ka danna nan sai ka dubo za ka ga jerin coins da suke ciki. In babu kuma kawai ka yi searching, misali sabi haka, to za ku ga ya bayyana in aka ɗaura shi. So farko dai bayan ka gama saita coins ɗin da kake so ka siya ko kuma ka siyar, to ga nan abubuwa kuna gani suna faruwa. Ok, sannan ga nan interface ɗin, komai nan anan ake saita shi. Ok, to a nan wannan shi ne price ɗin Ethereum a yanzu kamar yadda muke gani. To yanzu ina da USDT misali ina son zan sayi Ethereum, to abin da zan yi ga nan yana kan buy. In siyarwa zan yi sai in danna sell, yanzu ya koma kan sell. To akwai ainihin trade ɗin nan wanda nake kwatanta muku ɗin nan muna cewa order. Order ma'ana order ce za ka yi ajiye. Order kala-kala ce, akwai order ta market yanzu market price, akwai kuma wacce limit ne za ka saka. Kai za ka rubuta adadin farashin da kake so ka sayar da coin ɗin, idan ya je wannan farashin kawai sai ya sayar da kanshi automatically. To zan kwatanta, to da farko dai ka zaɓi sell sai ka zo ka taɓa kan limit ɗin nan, yanzu wannan limit ka taɓa limit, to ga shi nan kamar yadda kuke gani ga limit ga market. Ma'ana limit shi ne za ka saita farashi da kanka, market kuma farashin kasuwa na yanzu. To sabida haka kana saka adadin da kake so ka siyar na Ethereum kawai za ta siyar, in kuma siya ne ma haka kawai za ta siya maka.
ba tare da ta tsaya ba. Duba da wannan farashi za ta duba wannan price ɗin shi ne farashin kasuwa yanzu. Ok, to sai ka zo ka ga amount, za ka rubuta amount na Ethereum ɗin da kake so. Yanzu bari na sa 1, misali zan sayi Ethereum ɗaya misali kenan. Ok, ko kuma ka sa total misali ka rubuta na adadin USDT da kake da shi. Kana da USDT guda 5 sai ka sa. Kana so ka sayi na USDT 5 kenan. To kana rubuta misali zan mai da shi amount, zan rubuta ina son Ethereum guda 5. To kawai ina danna sell ɗin nan zan siyar kawai tunda akan sell yake kuma akan price ɗin market yake, wanda shi ne wannan price ɗin za ta sayar da shi a kan shi price ɗin kuma Ethereum 5. Sannan ainihin za ta yi ainihin siyarwa. So haka zalika in siya zan yi shi ma dai. Ok, ina so zan sayi Ethereum ta hanyar amfani da USDT na da nake da shi misali. Ok, so yanzu zan kwatanta na ainihin limit. Ok, limit ina so sai ya je wani farashi. To yanzu ga Ethereum kamar yadda kuke ganin price ɗinsa. To in na saita zan saita limit a nan. Zan ce sai ya kai dala 20,000 2,000 kai sorry da 229. Sai ya siya mani, ya siya min guda 2. Ok, to zai siya. To idan kuma ina so zan saita ainihin duka kuɗin da yake cikin wallet ɗina ne na USDT, to kawai za ka danna 100%. Ok, haka 50% za ta ɗebo 50%, 100%. Haka to kana danna buy kawai za ta ƙirƙiro wata order kamar yadda kuke gani. Oh sorry, har ta siya mani. Kai kuma ba na son siya ba. Kai. So kun dai gani. To wannan shi ne yanda ake ainihin siya. Haka ga siyarwa, na saita limit. Ok, bari na siyar. Daman ba na son siya. Ok, to kun dai ga order ta dai tana ajiye. Sai sanda price ya je shi ainihin 299 ɗin nan. 2299 wanda kawai muna saita kawai sai ya tafi price ɗin ba wai na duba cewa zai je ba ne. Kawai kwatance ne. So shi ne sannan karatun da za a yi wannan akwai karatun da za ka yi wanda za ka gano ya za a yi price ya tashi yau, ko ya za a yi zuwa minti kaza zai je kaza, ko awa kaza zai je kaza. To wannan karatun shi ma shi ne ake cewa technical analysis, wanda za mu zo za mu yi shi. Ok, a cikin group insha Allah. Ok, bari na rabu da Ethereum ɗin nan. Don ma dama wata 'yar guntuwar dala ce. Don na sauke komai. Ok, so shi ne dai insha Allah.